Pesa chukua kaka mabuwai Nishine baide yaka da kai za ya gani komai zananin wuya tana Allah da yimi shike amar da babu iyaka Allah shari mutum makirci mutum ha'inci mutum yaudara ma kama Allah zaka cimma iyaka Soyayya tana da mafari Mayinta bai tafka kurin ba wannan wani irin daga cewa zai je ya jiyo amma har yanzu fiye da rabin awa bai dawo ba wannan wani irin testing ne haka yawa mun gode kana ji da mu da kai muke jiran sa nan kuma mu ba mu da lambar waya safare mu kirawo shi dan haka ka ƙara hakuri dai mu jira mu gani oga ko za mu kira DPO ya kira mana shi kai DPO ai yanzu idan muka kira shi ƙarshe ya ce ko awa nawa za mu yi dan mu jira shi caje mu ta zama wallahi war kawai mu jira din Allah ta zai zo muna nan muna jira ni fa gaskiya na fara shiga zargi ma bude jakan nan mu ga me a ciki da kamar ya a bude ma jaka sirrin wani za a bude ma kudin mutane ne fa a ciki kaga bude me jakan nan dan ya samu nutsuwa what kun gani ko dama na faɗa muku dan phone line ne to wallahi sai kun biya ni ku ni fa oga ne ya kira won ya ce in zo in raka abokinsa ne ba bakonsa dai raka shi ya zo ya sayi mota ni wallahi ban ma san shi ba ban taba ganin sa bakon ce ogan ku ya turo ku ba ni kuma dama kaga ina kankanta aka zo aka ce mun zo mutum to wallahi ba zan dau asarar kusan miliyan 6 ba kuma kamfani ma ba zai dau asarar kusan miliyan 6 ba ballantana ma ta raya sakaci na ne wallahi sai kun biya ni to ko zaka kira DPO a sanar da shi halin da ake ciki. Dan ma ka kira shi. Gaskiya ne. A ai dole ma in kirawo. Hello. Oga. Na so a ce na ga saurayi. Na san dai ya haɗu. Tun kafin ya ga shi har kin san ya haɗu? To ba ki ga class ɗinki ba. Daga gani da an san na can sama ne ko? To bai haɗu ba shi bane. Kada a ce wannan garan ne mai fama da ƙaurin talauci. Wai ke mai isa yake kyamar talaka bana so ki daina min irin abin da kike min ba shi bane Allah ya tsare mu da talauci ni dai in ba shi bane ki faɗa min daina yin murna na ce miki ba shi bane ba shi ma wancan din ai ba zaman banza yake ba yana da abin yi can ta matsaye miki dai ki haji da shi da gulmanki Oga dogo Oga dogo. Waye? Adam ne. Ah. Abaya ya. Ya kai. Ani lafiya. Ya aiki. Lafiya kalam. Ya gajiya. Lafiya kalam wallahi. Ya magana abin nan. Ya an gama komai yayi. To ka san me nake so da kai? Eh. Idan ya zo ka kira ni a waya. Okay. Kuma motar nan a rufe ta da tamfol. Okay, a rufe motan? Eh, idan ya zo ka kira ni. Okay, ba matsala. Make sure yau motar nan komai dare ta ba. Eh.
ka kira ni dan so nake ayi komai a gaba na yana zuwa zin kira ka ya kare yanzu Allah zin kira ka karkada zin kira ina jira zin kira karkada gama komai a gaba an riga an gama insha Allah zin kira ka ba damu yawa baya so ka lafiya ku ya za ku yi haka kawai shikenan daga cewa ku je ku raka mutum shikenan sai ku bar shi a hawo mota ya tafi wani dani haka ake yi wallahi ranka ya dade mu muna gefe suna can suna tattauna su suna cinikin su sai da yazo mu kuma mun bi umarni ne na rakiya da kace min sai da yazo zai tafi yake ce mana officers mota ta yi muka ce mota ta yi ko ba haka akai ba wallahi yalla bai abin da ya faru to ku mallan ku haka kuke yi ku kai ba ku san mutum ba sai ku bashi mota ya tafi testing ba sakaci bane ranka dade wajen namu mana da tsari in ba mu san ka ba akwai yara irin su wa'annan su muke bawa mota ta tafi da su a jiya dana to abin da yasa kaga wannan motar har ma mun yadda mun bayar a tafi a jiya dana saboda an tawo da hukuma da jami'an tsaro aka zo jami'an tsaro to jami'an tsaro aka ga yawa ba na bogi ne a to ranka dai in ma da na bogi a hukuma ai wa'annan ba na bogi bane su taho da kaki har a taho wajen na bogi ne ai suna zuwa ma da aka gane ni ganinsu da na yi an taho da hukuma shi ya ba da dama hannaye da aka ba da mota a jiya a yi testing a gani kaga wallahi tallahi ni ma ba saninsa ne ba zuwa yayi ya roke ni nan ya zauna ya roke ni ya ce a bashi yan sanda saboda kuɗi ne da shi cash a jaka za a je mota ka san yanayin yanda gari yake ya ce a taimaka masa da hukuma su raka shi ya je ya sayi mota amma ni wallahi ban san shi ba to ranka dade me kake nufi kenan abinda nake so a yi to kana ji ko Alhaji ka yi hakuri to ka ba mu details din motar in Allah ya yarda mu za mu yi aiki tukuru mu ga mun nemo maka motarka ni ba kamfani na bane ni ma wakilin mai kamfani ne ranka dade in dai mota ba za a biya ni ba hada kotu kotu insha Allah ranka dade kai mana hakuri dan Allah kai mana hakuri ranka dade ban ci buzu ba bazan amanga shi ba kudai mabudin wahala kaga a'a kaga a'a sallama mai na wai kida ya mamanka wallahi lafiya kaga yanzu ko na bata aiya ai ko ne ta neman layin tallan ban samu sai a waya ta duba na samu sarki ne ko wa Habibu ko tana nan ko na Habibu na ganin ta Na Habiba kaga ta fita ta je gidansu kawarta Hasiya. Allah sarki, ko layin ta ma ina kira ba ya shiga. Na rasa na me da dini. Ka ce saboda Habiba ta zo. Ah. Ai ba a jin kan kai da mutum mai yarka. A'a mama, da ma dalilin da yasa na kaso zuwa ke da saboda ina tunanin yanzu in nayi zo nayi magana bana kiranta a waya bana samun ta za a ce da ma da ita na zo. Amma ai lokaci lokaci ina zuwa in gaishe ki. Amma dai ka kyauta. Ha. Alhaji Habibi ke. Ai ne kuɗi ya zauna ga ɗan kasuwa ga adalci ga tausaya wa mutane wannan mutum yana samun lada to waye kuma Alhaji Habibu ɗan kasuwa ne da yake sai da kayan abinci irin su masarufi haka da sauransu wani ma abin jin daɗin sai watan Ramadan ya zo zaki ga yadda yake sauƙaƙa kayansa cikin sauƙi duk wani talaka ya ji daɗi ai ku ya kyauta dai haka yake ai gaskiya yana samun lada wallahi kin ga sigan nan su magin nan su waye haka zai saukaka kudin yadda zai sai da shi a cikin sauki ba tare da kowa ya wahala ba bari mu kire nuna miki hoton mu ke san me ya faru cikin fada ni fa yanzu ma ƙarya nayi wa umma nace zan zo na kawai dan zo yi waya da Habibu wallahi da shi kira min shi shi ne ba in kai shi hello yayana ai kaman na taba ganin hoton ai na koyi ka taba ganin shi ma
Na taba ganin hoton a wayar Habiba. Ba mamaki mutum ne na mutane. Mutumin kirki ne dan yanzu lokaci ne na social media. Ba abin mamaki bane dan kin ga babban mutum kamar wannan a social media. Tunda dai kowa yana soyayya danga talla irin nagartar shi da kuma kyautata wa mutane da yake yi musamman talakawa ma da suke jin dadin abin da yake musu. To. Dama shi haka ya mutumin nan yake? Wallahi ko. Haka halin shi yake ma. Allah ko? Wallahi mama. Haka yake haka yake. Ma wannan yare ya fa har yanzu ya tafi nan ba jizi nan sako da wata kiwa. To, ni dai tun da ina ta kira busy busy amma bari ni ne dai nan da mutum ɗaya sai in gwada in za su ga yanzu sai in jira. To shikenan yayana, amma za mu yi chatting da daddare ai ko? Akwai magana fa. A chatin na fi so na faɗa maka. To shi kenan ba matsala sai ka ji ni. Bye bye. Soyayya daɗi. Har ki sa na ji kunyar ki. Allah. Habiba sai yanzu kika dawo ko? Wallahi mama Asiya ne ta rike ni da zanci. Asiya ta rike ki da zanci. Ko kuma dai waya. Waya kuma mama? Waya ya rike ki, faɗa gaskiya. Ni ban yi waya ba. Niki waya ba. A nan safiyan ya zauna ya dade yana zaune yana jiran ki. Yana ta irin layin Asiya. Tana nan ba busy, tana ta waya. Mama ai na manta. Mun yi waya da Sadiya akan batun makaranta. Yaro yaro ne. Kin yi waya da Sadiya ko kuma kin yi waya da Habib? Ga yan gaskiya. Da Sadiya kika yi waya ko da Habib? Ga yan gaskiya. Ina ji. Ba Abida, ya kike magana mara daɗin ji? Ta yaya mutum zai daina neman aiki? Hello? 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 Kai, akwai matsala. Abida, tunda har kin ki amincewa da Alhaji Wayo, to na baki mako biyu. Ki fito nan da kike so. Daddy, 2 weeks. Don Allah ka kyale ni in karasa karatuna. Kinga, abin da nazartar kenan. Idan ba haka ba, ni hukuncin da na ɗauka a kai. Ni nazarta kenan. Daddy, please, I'm sorry. Ta cikin waje. Shashin fiye. Na jin gizoriya, wace magana ce? Na ji magana a wurin ya taso. Eh, haka ne. Ya Habib, ba zan ɓoye maka ba. Ina ta bibiyan ka. Na san ka fahimci me nake nufi. Kamar ya kuwa? Na san ka san ina son ka. So kuma Zuriya, kar ki manta fa, akwai wadda nake so ita ma tana so ni, kuma maganar auren mu ta yi nisa. Ya Habib, ba wacce za ta so ka kamar yadda nake son ka. Dan Allah ka kamallaka ma kanka wata ba 'yar uwanka. Kamar yadda kika faɗa kika ce 'yar uwa, to ina gan bashi a haka. Ni ina ga kawai ki haƙuri ki fuskanci kamar. Dan ko je sai da yin magana yana so turo magabatansa a zo ai maganar auren ku. Hakan sai fa alƙawari. Dan shi kace. Soyayya tana da mafari. Miyinta bai tafka kure ba. Yaka, yaka.
To yalla bai nayi tsuntuwa ne. Tsuntuwa ta me ta kudi ce ko ta wani abu? A'a, tsuntuwa ne ta ID card. Kuma daman kun ce duk inda aka yi tsuntuwa ta ID card to a kawo nearest police station to shi yasa na zo dashi. Gaskiya ne. Eh abin da kai yayi daidai. Ba matsala insha Allah. Za mu nemi mai shi mu kuma mu bashi. Yana da insha Allah. To na gode. Na barku da ruwa. Assalamu alaikum. Ah, eh. Yawa, ka rubuta abin nan kuwa na shi nake dauka sa. Yawa, wannan ID card din fa. Allah ya ranka da yanzu nan wani ya kawo shi wai ya tsince shi. Eh. Sa. Wannan ai kamar wanda muka rafka wajen motar nan yayin. Na zuwa muga. What? Sunlight University, Adam Mustafa, Computer Science Registration Number U14CS 1022. Wannan ai kaman takaddarin yaran nan da muke nema ko? Kwarai kuwa ranka ya dade shi ne. Yanzu nan wani ya kawo shi daga waya ya ce ya tsince shi a nan. Wannan ya karba na gani. Ina gani na san wannan shi ne wanda ka sa maka raka. Ya je siyan mota ashe ba sai bane dan farazi shine gashi nan ga hoton sa na to wallahi kuwaye shi wannan abin nasa yazo karshe a kansa na kusa rasa aiki na wallahi in dai yana Najeriya duk inda yake sai na kamo shi sai na kamo shi mun hukunta shi kuma sai ya biya wannan motar kuwaye yake daure mai gindi wallahi saboda ni ne kadai na san irin masifar da ya sa ni a ciki da hanyoyin da nabi aka biya masu motar nan kudin su ai karshen sa ya zo ka sace kowa ka kama buwai dan shi ne bai da iyaka tare da kai za ya gani komai zananin wuya tana Allah ya yi mi shike amar da babu iyaka Allah shari mutum makirci mutum ha'inci mutum yau da rama kama Allah zaka cimma iyaka tabka kurin ba